Sanni yaro, dan Allah taimaka min da ruwa mana zan sha, ina jin ishin ruwa. Haba malam, kawai salon bakinka da gaje in baka ruwan nan ka sha, kawai salon ka samun cuta a ciki. A wallahi da in baka ruwan nan gwara na tafi gida da tsallan biri. Tsallan biri, to ya ake yi? Bari ka gani. Kai, malam me ya faru? Wallahi yaron nan rashin kunya yayi min. Dan Allah a mai afuwa. To shikenan ka ci darajar wannan yaron, tashi ka tafi.